yana shafe nononta yana danna mata gora. Tana ash, wayyo Allah baby zan kawo. Ya ci gaba da shafe nononta yana shafe nononta yana shan nonuwanta yana danna mata gora. Tana wayyo Allah baby na zan kawo, wayyo Allah baby zan kawo. Ga yanda abin ya faru. Wata rana ce suna waya da saurayinta da daddare. Suna cikin hira. Sai bebin ta ce mata, masoyiyata wallahi ina cikin wata damuwa. Ta ce haɓa masoyina me yake damunka? Faɗa min ma. Sai ya ce wallahi ina cikin matsananciyar damuwa ne. Sai faɗa min ma ka sani ko ina da maganin damuwarka? Sai ya shiru ya ce gaskiya ne kina da maganin damuwata amma kunya ki nake ji ban san ta zan faɗa miki ba. Sai ta ce dan Allah bai da kunya ta faɗa min kawai. Shi kenan ya ce wallahi bai ba zan ɓoye miki ba kwana biyu na ina cikin matsananciyar sha'awa. Wallahi ban san ya zan yi ba. Ya ce Allah ko baby na? Ya ce ni ma wallahi kwana uku da ya wuce haka ne ta fama amma ne da yanzu na wata sauki. Ni kuma yanzu ka ɗaura kenan. To Allah ya kyauta. Sai ce baby yanzu ya za a yi? Gaskiya ni ina so in samu a rage ta. Ya ce yadda kake so haka za a yi. Sai ce to gobe mu haɗu mana. Ya ce ai na za mu haɗu ka san dai gidanmu ba zai yi ba kuma gidanku ba zai yi ba. Ya ce akwai wani abokina yana da ɗaki a gidansu kuma mahaifiyarsu ba ta nan. Me zai hana mu je can mu yi abin da za mu yi? Ya ce to shi kenan. Washe gari misalin ƙarfe 11 ya kira ta suka fito suka tafi ɗakin abokinsa. Abokinsa ya ba su makulli suka tafi suka je suka shiga ɗakin abokinsu. Shi kenan suna shiga tana zaune sai ya raɓa jikinta. Ta fara sussuƙorewa ya raɓa jikinta. Yana tsaye kawai miƙe ya ce a diyarsa da shi sai singileti sai ta gaba da shi ta tashi. Sai ta tsorata hankalinta ya tashi. Sai yana haƙo jikinta yana ƙoƙarin taɓa hannunta. Sai tana kunya tana tsoro. Ya ce haba masoyiyata ki saki jikinki mana ni ne fa masoyinki. A hankali yana shafa hannunta har ya fara shafe jikinta. Yana shafa hannunta har ya fara shafe jikinta. A hankali yana shafe hannunta ya fara shafe jikinta. A hankali yana shanta yana shafe jikinta. Yana shanta yana shafe jikinta. Ita ce tsaya in cire kayan da yake jikina. Kawai sai ta tashi ya cire kayan jikinsa ita ma ta cire nata. Ya fara shanta yana mata wasa da nono. Yana shanta yana masa wasa da nono yana sa hannunsa a gindinta yana mata wasa. Nan ka ta fara wani irin ƙara tana haniya tana wayyo Allah baby zan kawo. Ka sa min gora baby zan kawo. Ka sa min gora baby zan kawo. Ka sa min gora baby zan kawo. Baby na zan kawo mu haɗu a part 2.